da wani ma da asuba ya sallah ya ta bala'i ya ce ni kawai kai ka bari ka daina tada da ba kawai ka gani na taɓa ba ku labarin wani yaro har gobe muna tunanin yaron nan ulul albab yaron ya je a lokacin ulul albab akwai yara ɗalibai akwai malamai suna da nishaɗat na addini in za a ce hutu har da ake ba yara kuma lokacin a ulul albab kan har da ana iya maka rifiti amma dan ka faɗi masa ana iya kyale ka amma ka faɗi alqur'ani aka baka har da baka kawo ta ba baka wuce wannan ajin sai an ba rifiti wani yaro da Allah ta'ala ya sa mai hazaka yaron duk malaman makarantar suna san shi yasa mu muka san shi suna ba mu labarin shi to in aka bashi har da ya taho gida ka san ustazu mai san haddace alqur'ani to idan ya zo gida ya fara tilawa to kuma karatun alqur'ani wani lokaci in kana yin shi baka sanin ba lokacin da kake bude balon to kawai sai ya buda yi tai to sai baban ya fara cewa to ka fara damuna yaron nan ne bai fasa saboda shi kuma yaron ya san in ya dawo matsala zai samu shi so yaron ya rike ya tai dole baban ya haƙura in ya gama tilawa shi ya kiyamul lailin shi da asuba shi kadai gidan yake fitowa ya bude ya ce masallaci sai ya ga kai in zai ce masallaci sai ya biya ta ɗakin baban sai ya kwankwasa mai kwankwan su waye ce ni ne ya ce baba an kira asuba sai ce ta yi sai na zo ko bai zuwa wallahi uban principal na ulul albab mala abu sani shi yake ban labari yace sai ga uban ya dauko yaron nan za a dawo hutu yazo yana ta bala'i kai principal mu da muka kawo yaran mu nan mun kawo su ne a koya musu karatu ba mun kawo su ne a maida mana su terrorist ba sai ce subhanallahi yaro terrorist ne ko ba sai wallahi terror ne ka gan shi da yace ce wai me yake shi ne sai ya ce wallahi malam principal yaron nan bai barin muna bacci ce subhanallahi yau yake sai ya ce wallahi karatu alqur'ani yake sai wallahi karatu alqur'ani yake sai principal ya ce to na ji wannan yace wannan mun yi hakuri an kyale shi wai kuma yanzu yaron nan in zai ce masallaci da asuba kamar ni wai sai ya zo ya bubbuga mu wai baba asuba ta yi ce waye shi faɗa na bane ba ya ce kuma an gane ni ban sallah ne shi ya taya ta asuban shi mu mun tashi mun yi in ma sallan nan wajen dai karfe 10 na tashi zan yi tawa daidai ba to kaga wannan ashirme ne to labarin yaron marar daɗi cire yaron yayi daga makarantar sai ya kai shi wata makaranta a Kaduna wallahi yaron sai da ya dawo duk wannan har da ta tafi karatun gabaki ɗaya ya tafi shi yanzu ma ba ta sallah yake ba ya koma shaye-shaye ko ba ɗauke-ɗauke to Allah ya shirye da mu wa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un kaji siffar su dare in yayi su tashi ake ana karatu ana harda ana tilawa sannan kuma ana qiyamul layl haka manzon Allah yake sannan wabil ashari hum yastaghfirun sannan in ashar asuba kamun alfijir yake to kuma sai ya zauna an gama qiyamul layli sai a zauna ai ta istighfari astaghfirullah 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 suna nan suna istighfarin nan sai a kira asuba sai su tawo su sallah wa fi amwalihim Allah ya ce sannan a cikin dukiyarsu haqqul lisa'ili mai tambaya yana da haƙi a ciki wanda zai zo ya roƙo wanda zai zo ya ce ban da shi da Allah ku taimaka mu wanda zai zo ya ce jama'a ban samu abu buɗe baki ba kun sai yanzu ana samun wannan matsalar ku ce da Allah ku taimaka mu to inda yana da dukiya zai dauka ya ba shi ne as-sa'il wal mahrumi haka nan wanda bai tambaya shi ma yana da haƙi a ciki domin wani shi kuma bai iya tambaya bai da shi amma yana jin nauyin ya tambaya to shi ma ka gano shi ka bashi kaga dai a takeice a dukiyarsu suna taimakon mutane